Kai shi kenan daga ka zama agola a gida sai abincin masu an ga dama a kawo ma. Azaya Ake ciki ne ba kawo ba ne? baki ɗaya sun tsane na gidan nan. Anya ba yakan kai zan koma ba kuwa. Azaya ba kawo ne. Tun ɗazu nake nan, tun ɗazu nake nan. Idi yaron nan waye kawo abinci a kasa kawo. Mai zo nan. Na mai wannan. Na mai bread. Na ɗan zo mu. Kaga wannan. Mutu madurin a. Zamban ya ci kuwa da baka. Ina fama da yunwa. Sai ke ɗan iska. Ina fama da yunwa ka ce mun zambo. Ya gore ita wannan kullar ita ne ko kuma sai kawai kullar ne. A ki kawo min abinci bai? wannan ba kulan ka ba? Kai. Kamar ko shine baba. Shine mana. Shine. Gwan waya baka kullum da ka saki. Waya baka madara. Yana ma magana. Uwar madara ne. Gwan waya baka kullum. Abincin na? Abincin na? Abincin na?